bamu da amfani wallahi alazim inda a taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuba ido mu kyale wallahi gwanda mu kare gabaki dayanmu wallahi tallahi gwanda mu kare duka akan a taba annabi mu shiru ya kamata ku sani akwai abunda no going areas ne wuri ne da ba a taba shi ai shiru a shirye muke gaba da yatinin mu ya kare akan manzon Allah da sabon annabi sallallahu alaihi wasallama ba wasa bane annabi ya wuce wasa annabi ya wuce kwatancan banza me amfani ku al'umma musulmi a yau idan har annabin ku za a zage shi